Mai gida barka dai. Barka da. Muna da wasu 'yan tambayoyi ne gare ka. To Allah ya sa na sani. Malamin yana da aure? Bai da aure kan. Ok, amma dai akwai niyyar yi. Akwai niyyar yi kan sosai. To, magana muke akan lefe da kuma sauran hidindimu da ake yi na aure. Shin kana goyon bayan a soke lefe ko kuma a'a? Kai. Gaskiya aka soke dai za mu fi jin samun sauki. So samu a dan soke shi. Kana so a soke lefe? Gaskiya. Me yasa to? Saboda ka gane 'yan wahalhalun ne za su yi dan yawa. Ga dukiya, ga sadaki, kuma sannan ga gidan da za ka ɗan yi. Ka kuwa an aka ce ga wannan kuma ka gama wancan kai wannan abin da aiki. So samu a ce an ɗan soke mana shi domin mu samu sauƙin hakan. Saboda ba wai ya kama dole ba ne a shari'ar musulunci ko ba haka ba a yanda muka tsinta. To yanzu idan aka ce an yafe ma lefe amma za a kawo maka amaryarka ita kadai ba tare da kayan ɗaki da kayan gara da komai ba zallanta. Kai ai kuma hakan anya hakan zai yiwu. To me zai hana haka yiwu? A'a ka san me? Kai Menene? gaskiya bata kamata hakan ba dai gaskiya. An aka kawo ta kuma ba kayan ɗaki ba komai to ya kenan. To ai an yafe ma lefe da sauran abubuwa. Kai gaskiya komai na Allah ne kawai. Gwanda a kawo ta hakan kawai. A kawo ta? To shi kenan.